Thunder Blows Online TV. Thunder Blows Online. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiren shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blows. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda ke da tasiri da alfanu ga al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba su dama domin su yi sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da ke akan gaba. Muna nan a cikin tattaunawa da kuma sharhi akan zaɓukan shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da suka gudana, da kuma darussan da aka koya, da kurakuran da aka gani, da kuma matakan da aka ɗauka domin ganin cewa an magance wa'annan matsalar. Kuma muna gayyatar wasu masu ruwa da tsaki ne a jam'iyyar APC domin mu ji daga gare su yankunansu daban-daban, mazaɓunsu da runhunansu, irin abubuwan da suka ganin da su a wannan zaɓen na shekara ta 2023. Baƙonmu a wannan lokacin Comrade Anas Abdullahi Aura, shugaban hukumar nan ta tsara birane ta jihar Zamfara, wato Zurab, special advisor on Zurab, kuma jigo a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Ya shigo wannan ɗakin, za mu yi waiwaye akan zaɓukan da suka gudana da kuma tanke ɗamara da kuma shirin da sun kai nan tunkarar zaɓen gwamna wanda za a yi ranar Asabar mai zuwa. Kamar muna yi maka barka da shigowa wannan ɗaki, ba ko kake ba. Suna na Anas Sani an kadi zan je aka da wannan tattaunawa, kuma muna kawo muku wannan shirin ne haɗa gwiwa da Mai Biredi TV. Yana ɗaya daga cikin wanda suka zo domin naɗe wannan hirar su kuma kawo muku ita kai tsaye domin amfanuwa da darussa ko kuma kalaman da suke ci. Kwamrar bari mu fara gare ka. Ka yi participating a zaben 2023 musamman a yankin kana ta Zamfara East na Biko, zone ɗin Kaura. Zamfara North, zone ɗin Kaura. Kuma ka ganin ma idanunka abin da ya faru. Dole akwai abubuwan da kun zata sun faru, akwai wanda ba ku zata ba kuma sun bayyana gare ku, domin siyasa ce kuma hulɗa ce ta jama'a. Za mu so mu ji ni abubuwan da ka ganin ma idonka. Menene a zaben nan wanda kuka zata ya faru, ko menene abin da ba ku zata ba ya zo mu? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Anas Abdullahi, tsohuwar kasuwa Kauran Namo da wanda aka sani da yi Kaura. Madakin Kauran Namo da Honorable Special Advisor kan fara Urban Regional Planning Board Zure. Dakta, bisa ga bayanin da kai min, ni kamar da ka faɗi, ni ba bako bane wannan gida. Sannan audiyon siyasa mun tattauna shi kala-kala sama da shekaru da na wuce. So duk abin da zan gani ba bakon al'amari bane gare ni, kuma ba sabo bane. Dama duk abin da na faɗi a siyasa wanda na ce zai faru, kuma ka gane shi, kuma ya tabbata, kuma ka tabbatar da magana da na faɗi. Ni dai na faɗa maka, a yankin mu ta Zamfara ta Arewa babu wani ɗan siyasa da zai fito mana bugun gaban cewa zai iya kare jam'iyyar APC, babu shi. So kuma maganganun da na zo na faɗa maka sun tabbata. Mun jajirce, mun fito kwanmu da kwarkwata da yaranmu. Duk yaron da ya ansa suna na yaron yi Kaura ne, na bashi training da abin da zai yi wanda zai tsara ruhatai, kuma sai da aka kawo su ka duk inda yaro na yi maganar ruhata. Ka aje maganar ruhata, ni maganar ruhata na san na zanne da al'umma ta lahiya, na san na zanne da jama'a ta lahiya, na san na zanne da dangi na lahiya da kowa. Saboda mi? Saboda su sun san
taimakon da ta bello mutuwar lamarin ya yi min yawa ce su to su yaƙi ni ruwan zaɓe to kamar suna yaƙin kansu ne so don hakan ga sun isko ni dai sura kwana guda suka faɗa min cewa su abinda mai daraja gwamna ya musu yau ne jibi ranar mai da biki akan abin da ya madannan su don hakan ga zaɓe wanda ya zama dole yanzu in daga alƙura ya tafiya ta bayan ya tsaron roƙa ba ko in tsaya bakin abin ga roƙa sauran roƙuna in je in yi zagayen su ba roƙata ba don hakan ga suka tabbatar wanda in taya ta maganar zaɓe an riga an ci zaɓe inda ya roƙata ce kuma yana da ƙini da wannan da tabbayar su ne dalili suka ce ko kuɗi na ba su bukata ga wannan lokaci because duk abin da ta Bello Matola Mararo ya yi min gare su da zo ne masu shi so kuma tun kamin zaɓe duk yaron da ya ansa yaron iya kaura ne mun ba shi training mun ba shi gwargwado abin da Allah ya hori wanda zai taya tsara rawatai kuma a samu nasara gare ta kuma alhamdulillah babu wani korafi guda wanda na samu cikin yarana cikin runhunan ga 20 bari ina zuwa yaranka na akwai guda wanda baka ci ba babu rumfa guda wanda APC mata kawo ba duk ka kawo su dukkan su ai ba magana ni na kawo shi ne ai duk an kawo su tare da jagorancin yarana da kuma manyan APC na wannan yanki kaga ba zai alfarin ce don ni ne kawo wannan mutane ba amma dai tare da support da jajircewa mun yi kokari kuma an kawo so na hakan ga na faɗi wannan magana na aza siyasa ga kan tebur a nan gidan na aza ta ba a nan gidan ba kuma ka sani kuma na maka analysis ɗinta ɗaya ba biyu ba uku ba kuma duk abin da na faɗi ka san ya tabbata na hakan ga zaɓen mai daraja gwamna shi ka aji wannan zaɓen mai daraja gwamna zaɓe ne namu kuma zaɓe ne wanda ba ma wani sai ya hito ya yi wata magana ba in akwai mai jayayya yace PDP an suna ne Buhari da Shiro ban zaɓe kana kirarin wannan ina na yi kai ba ɗaya ba biyu ba saboda mu ba wai hitowa muka yi muna wanga surutun wai mu ta surutu wanda ba mu da tabbaci gare shi ba na sha faɗa maka in kana son ka bi ɗan siyasa to bi ɗan siyasa da ka ba abu ne baya wanda a tada al'umma ta lahiya wanda yake iya sacrifice din duk abu ne ga al'umma ta siyasa ba ta son ruwa siyasa ba ta son rashin kulawa siyasa ba ta son kai ko ogun al'umma ko ba ka ba kowa komi ko ba ka ba mutane komi to ka zama wanda kullum kana cikin al'ummarka suna jin daɗin wannan kuma suna yaba wannan to alhamdulillah mun san wannan training daga waɗanda suka koya mana siyasa kuma muna kan shi da haka ta Bello Matola Mararo zaɓe ne ni ba na amma son ka ɗauko man hira ya za mai zaɓe to amma bari bayan zaɓen amma abin da aka ji abin da za ka ga ya faru bayan zaɓen in ni hito sai ka bada bayanin cewa ya an kai ka ga abu ka za a faru ga zaɓen da mutane sun yi mamakin irin kayayyaki dai na masarufi na alfarma waɗanda ka shiga garin ƙwarar da su turane abinci taliya da kuma ana tunanin in dai kayan nan gwamnati ta baka su to kai adalci da kai rabon su cikin garin ƙaura ko ina alhairai ake jiye ƙaura na to mutane sun yi mamakin da a ce kayan nan na gwamnati da aka bai in hasu ne haka kowa raba su da ka raba su da an samu sauci to sai muka ji kuma daga baya cewa ma kamar ofar ba ta gwamnati ba ce ne kai ka san hanyoyin da ka za mu so kai mana shari ni asirin abin da ka yi a ƙaura wanda kuma ya karaɗa cikin garin ƙaura cewa dai aƙalla ba a kasar ba abubuwan da ka raba jama'a sun shi sun kai ga jama'a. A'a dakta ai wannan tambaya da za ka yi min ai ba lokaci bane wanda ya kamata gwamnati ta bani yanzu lokaci ne wanda ya kamata aka ji to ni lokaci ne wanda ya kamata ya mu gwamnati hidima ba gwamnati ya kamata ya mu saboda ita mai hidima baya dan haka yanzu lokaci ne wanda ya kamata no matter what in je in nemo in kare mutuncin gwamnati yanzu wayannan hilux sai yanzu a tawo da ka doka nan kai ka so su ba gwamnati ta baka ko me ina gwamnati tabbawa tabban ni dole ne in kare martabarta gwamnati ba jira ta bani abin yanzu ta ban baya dan haka yanzu lokaci ne na mai da buki ta yi min baya ba dole sai na tsaya jiran ta yanzu ta man ba dan haka ka doka gwamnati nake jira yanzu ta yi min duk wani masoyin da ta Bello Matola Mararo yanzu ne ya kamata ya fito ya hidda shi kunya ya hidda shi kunya kuma ya nuna cewa ya taimakai sanda yake bukatar taimako ni yanzu da wani ido zan koma wurin da ta Bello Matola Mararo in ce a ta wani kaso ya bani in ta zabi ko kuɗi ne kaso ya bani in ta zabi duk taimakon da ya min bai man ba ya bani office ya bani approval ya saka man dama a ce duk yanzu ban iya yin komi sai na koma wurin gare shi ba na to da abun da ka shiga da shi kaura ya wuce hankali a to wannan daban ne kowa da hanyar samewa ta yi dan haka ni lokaci ne yanzu na mayar da biki
wanda ta bella mata wallahi marami ba ke abin da kai ka tsaya nan ko zaɓen gwamnan ba za ka zan yi lunkin balunkin ai zaɓen gwamnati a shakun duniya yi wato abinci na ne wa dole in bi ɗai ko da ko za a halaba yan halaba to amma menene sabon abu wanda ya kullo muku ga siyasa wanda ba ku yi zaton shi ba a zaɓen gaba ɗaya a jihar Zamfara ka fata wanda ya zo abinda ba ku yi tunani kuma ya faru don dole ba a rasa ina gaya maka ita siyasa already dama abin ganganta kashi-kashi na farko in ka tafi wajen zaɓe sai ka ga wanda baka yi tunanin zai munafice ka ba ya zo ya munafice ka wajen zaɓe wanga ba yanzu bane ba ko al'amari bane wanga is normal sannan mun samu kuma wanga experience din sannan kuma na biyu ita siyasa tana da wani abu guda da ta mutanen da kake ganin wanga nauni shi wani ba wai yana jam'iyya yana adawa da jam'iyya bane yana adawa da kai ne dan mi da Bello Matawalle Maradu ya doko ne mas special advisor da ina baki yanzu na koma wari da ba na sa shadda yanzu na koma ina sawa da mi ruhin asirin da Allah ya ma dan mi ya maka shi wani shine wani kuma murna yake yi nashi ya ci gaba dan haka ya san kowanne da shi ma za ta kai kare so ita siyasa wanga ba al'amari bane dan haka ga bakuna al'amarin da sun ka zo muna abu biyu ne dama ina faɗa maka in jam'iyyun da aka gare mu guda biyu waɗanda APC da karamar jam'iyyar PDP wani da gaske ko a karamar jam'iyya yanzu zaɓe nawa an kai mutum nawa ka zaɓa a jihar Zamfara so amma jam nawa gare mu ai ka kasance wata karamar jam'iyya tunda mu muka kawo duk gaba ɗaya zaɓen da an kai ta kaga karamar jam'iyya ce ko zaɓen zurmi da kaga aka tawa akwai wajejen da zaɓe bai zuwa ba a iya yi ne cikin garin zurmi so an akwai sama da wata guda da ya kaji mazaɓar birnin tsaba gaba ɗaya kumfilin ba ya zaɓe gari ta ba so kuma duk APC ne a wurin da mazaɓar gala da ashin kayi ba ya ba so kuma APC ce a wurin so da haka kakka ji haufi wanga zaɓen ba yara wancan zaɓe ba ne shi wanga zaɓen shakun dum ne general ne in ba Bello za ka zaɓe ba to ka ruha kanka asiri ka kama kanka in ba Bello za ka zaɓe ba da ta Bello Matawalle Maradu ka kama kanka ka kama kanka asiri ka tsaya inda Allah ya aje ka ka yi zaɓen ka ta yakka billahi la ilaha illa huwa ko zo mana da shi daga ruwan zaɓe wanga karo na rance da girma Allah mu yi shiri wanda baka bayar tunani ba to amma kana duk shaidan saboda akwai shaidan nun tsaya ka ji haba adawa mi da adawa nan kallo ga siyasa me da adawa mi yake hana da adawa mi yake tsani me yake hana ni na adawa na hana ni ciro ba na adawa na hana ni ci zabe na adawa na hana ni iya abin nake so yi ga siyasa malam ni ba da gwamnati ka tuna ni adda ta sama kuma ni adda ta kasa sannan ni adda ta local government to ni ka tsoro na adawa ka aji wannan magana da Allah dakta da hakan ka ina gaya maka in mutum ya san ba zaɓe zai yi zaɓe ya zo ya zaɓi jam'iyyar da yake so ya taya ta babu mai hana ka kai ra'ayin karin siyasa amma in ka zo da shedana to wallahi ka san shiri mu yi shi na shedana kala-kala saboda mun ga hanyoyin da an ka bullo ga wanga zaɓen kamar maganar da kake yi ta miya a gani mun ga hanyoyi ni na experiences saboda ni na ɗauki mataki tun kame abin ya zo saboda kayi tunanin zai zo na yi tunanin zai zo a nan da yana faɗa maka cewa ni ban yadda saboda ni da ɗaya suna a cewa yau can an wulaƙanta ni kan siyasa wallahi gara in san da cewa duniya billahi zina da siyasa ba da yadda amma in ta zo ba yadda za ka yi amma ba dai jam'iyyar PDP ga wanga karnan ba a ce ita ce za ta zo ta wulaƙanta ma a jihar Zamfara ne ba canza wannan magana to yanzu waɗanda kurakurai ne kun ka gani waɗanda ya kamata a ce kun gyara kuma waɗanda matakai kun ka ɗauka da gyara su ai ba su abin da kake ba a magana kuskure wanda ka gani da gyaran da kai ka hito ga media ba bale ka hito wani kuskure ka gani sannan ba a tsaka ji sannan ba a magana ka ɗauki gyara za ka yi sannan kuma ka hito ga media kana faɗi ma kana faɗi gyara za ka yi kan matsalolinka to waɗanda kurakuran da mun kai ba zo faɗa masu ba tsaya ka ci kurakuran da mun kai ba zo faɗa maka su ba gyaran da mun kai ba zo faɗa ma shi ba sai Allah ya sa an gama zaɓe zai fito in faɗa ma kurakuran da muka gani da kuma hanyar da muka bi muka yi gyaran su sai ka aza kowane saman teburi lalle an gani kuma ya gyara wuri kaza to na fahimce kai na to tambaya ta gaba shine daga zaben nan da hukumar zaɓe
ta yi da yanzu duk wanga labarin ma an gama shi kila tunda da yau talata an gama da ke da yaron gwamna kuma an ɗauki wata sabga sai bayan shekarar amma gashi an ɗage zaɓe wani irin opportunity ya baku na ƙoƙarin wayar da kan mutane. Za ka ji dakta ina faɗa maka kullum mu a jihar Zamfara in dai Dr. Bello Mutawallan Maradon ake magana to ba mu da haufi. A na sani. In za a yi shekara 10 ana daga zaɓe ba ana sai daga shi ba Dr. Bello ya daga shi ba ni ba INEC bane Dr. Bello Mutawallan Maradon ba INEC bane INEC ita san dalilin da yasa ta daga zaɓe tana da lallanta kuma sai duk ta ce ta shirya a ta yi a shirye muke nan da muke zanne yanzu a ce mini INEC ta saki gobe da sai za a yi zaɓe na rike da girma Allah ba da kwana garin ga wallahi kaura ni kuma zan shiga zaɓe akwai mana gwamnati bagara ina da gwamnati ina da gwamna ina da abin da ne kujera ta gwamnati ka ce me yana da kashi ga shugaban kasa mai hita da APC ga mai shigowa da APC ka ce yana da kashi dakta da aka zo wannan ce da ai na ka magana kana aunawa ai mai tanadi tun ka mai tun da muna hada musu ba su yadda ya kaji da aka ce maka jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihar da take kawo ƙuri'u mafi rinjaye ga Tinubu me ne Northwest me ne fara maka amma ya kaji me ne gaya maka tun kame yanzu kace Zamfara za ta rinjaye sauran jihohi a arewa wata tabbata ba ta tabbata to ya kaji na san dalili saboda shugaban mu Dr. Bello Mutawallan Maradon duk abin da ya fuskanta sa gaba ne gare shi zai samu nasara gare shi kuma sai ya kai ƙarshe ne insha Allah saboda mutum ne haziki mutum ne mai cin kai abin da kai ba za ka cin kai shi ba kaka kalle ya zo da ya jawo dakta yana kusa gare ni ya zanna ka gama bacin da Bello Mutawallan Maradon ya jawo ka kuna zanne dan adawa ya shigo ga ya na ga dakta tare kuma da wannan mutumin kuma diba yana kaza kan shi kakka damu da wannan in ka san kowa da Bello Mutawallan Maradon kan wannan ya bata bare wallahi ya san kowa kuma ya san koni kuma kar yake duk Zamfara babu wanda bai sani ba wallahi sai guda wanda ba kusa gare su ba nayi mamaki saboda akwai abin da yayi a gabana ya kirawo mu a matsayin hukuma ta zura yake ce muna tun kame a ce za a yi zabe yace mu je mu dubi wurin da ya kamata a yi beautifying inda yake ganin ana kasuwanci illegal kuma wurin ana samun insecurity sauran abubuwa a sa a yi beautifying din wurin a gina shaguna da yan kasuwa su zo su samu wurin da za su yi kasuwanci wallahi in ka je da Dr. Bello Mutawallan Maradon ka wada sunan mutane wallahi sai ka ce ya yana gwamna ya kawo sunan mutane haka rubuta sunan wani rubuta sunan wanda ba kai tunane ba na ƙasa ƙarami wanda ba ka tunanin gwamna ya san sai ka ji rubuta sunan wani kaga yana da grassroots connection kuma da dan siyasa ne mai tausayin al'umma so da haka duk abin da ka ga ya sa kai ne gaba gare shi wallahi kan kai tunani ne dan me aka dauko shi an kama shi coordinator na Northwest ai an san haziki ne an san zai iya an san kadiba baka gani mutum 10 wani abu ne kujerar ka amma Allah ya ciro shi ya bashi kujerar gashin iyawa ta ce ai shi ubangiji ba ya abu tsire dalili amma mutane sun yi mamakin cikin acceptance speech na Tinubu daga Bello Mutawallan sai Abdul Aziz a jigogi da kama sunansu kuma yi musu godiya akwai dalili dalilin da yasa shi Abdul Aziz ko kaso ko kaso dole sai ka gwade shi kuma ka yaba mashi ga abubuwan da yake wa al'umma a jihar Zamfara ni ka sani ko da ina interview ta ko da ba ma tari a wancan lokaci ba ni criticizing din abin da yake wa al'umma na hidima shi dan siyasa mai abuka al'umma na hidima to dan siyasa ne abun bi kuma dan siyasa ne wanda dole al'umma su so shi Abdul Aziz ko kaso yayi gwamna a jihar Zamfara kuma yana da connection a sama kuma ya san mutane dan hakan ka kuma Bola Tinubu da kake magana aminin sani duk duniya ta sani kamar ya kaci 30 ya kaci ba duk wasu ma ya kaci ya mana ya ba su bane bane a jiya ka yanke min point ina ya kaci ko kaso ko kaso sai ka faɗi saboda Tinubu ga tare suka zauna gaba ɗaya aka yi building din wannan jami'a to ya san Abdul Aziz kuma ya san abin da yake yi ya san wanda bai yi sannan abin da aka Abdul Aziz guda in yace zan yi Anas to zan yi da ta'anka duk duniya babu mai canza mai ko ya bata mai kuma ba mana yace zai yi wurin da ta Anas ba akani ne da Allah zai yi shi in yace kuma bai so da ta Anas wala bai so ne to haka zalika in kan lura shi gwamna hazikanci ne tun yana majalisar tarayya
ka duba ka ga abubuwan da yayi wa'anda Zamfara ba a yi dan majalisar tarayya wanda yayi abin da yayi ba. So in ka duba da wannan dakta shi dan siyasa na farko ana son dan siyasa wanda yake iya ba abu da baya. Na rantsi da Allah duk yadda kake ganin Bello Matola Marado idan ya tashi maka kyauta sai ya maka kyautar da sai ka dade kana mamakin ashe akwai mai maka kyauta irin wannan. Kai ba shi duba ne. Ka tsince ko to tare wacce ta haɗe wata kake ganin ta Allah shi ya san dalilin da yasa shi da Abdulaziz da Matola. Amma wai a ce Bola Tinubu ya tsame su biyu cikin gwamnati 36 su ɗaya identifying kuma musu godiya. Me wannan ka alamtawa? Abin da yake alamtawa jihar mu ta nuna APC ce kuma APC ta da Bello Matola Marado da kuma supporting din da shi tsohon gwamna ya bayar. Tun da ya gama gwamna shekara 8 dole yana da yara wanda ko kaso ko kaso yana da wanda kowace local government za su iya rika yaki APC ta kai. So ko kaso ko kaso dole ka yaba mai because tsakani da Allah ya ka hurɗa tsakani ne da Allah yake yin ta ga tsakani da Allah ba muna hinci ba kisa ciki. So da hakan ga dole ya yaba mai saboda ya ga tsakani da Allah ya shirin ga ba da munafunci ba. Ka fahimce da ko sannan ya koya ya yaba ma Dr. Bello Matola Marado saboda mazama ne haziki ka tattaro duk irin waɗanda mutanen a ce ka haɗe su wuri guda kuma kana hudda siyasa da su kuma kai ka zama jagoran uba haba dakta ai Dr. Bello Matola Marado abun bi ne a siyasa ko ba a siyasa ba duk dabi'a da dauko abun bi ne dan bai bada kaka ji koya to yanzu bari in baka wani misali guda ba special da ba da nake ba tunda an ka kawo Zamfara a tarihi ba a taba gwamna da ka ba commissioner ko special advisor approval na kuɗi kuma a biya shi ba billahi la ilaha illa hu irin da ta Bello Matola Marado ka guji na maka tsawa duk commissioner ne mai memo ya kai ne wallahi sai ya sami hannu duk special advisor mai memo ya kai ne wallahi sai kuma bai tambaye ka ina kake kuɗin da na baka ya baka amana ya baka amana kuma ya baka dan ka samu ba yayi maka ya san komi tunda mutum ne wanda yayi abin ga tun yana commissioner ya dawo mi ba abin da bai sani ba kan jiha amma yana overlooking ga irin wannan abubuwan duk wanda a commissioner ko special advisor ina ya katai da ya taho ya ce bai taɓa rubuta mu gwamna memo ba kuma ya ba shi approval kuma an ka biya shi me da kuɗin. To yanzu da ana kallon ku ne kun sa ɗan takarar PDP ga yau na kullum kuna cewa ga laifin ɗan takarar PDP to sai gashi yanzu ta ɓarke rikicin cikin gida ɗaya daga cikin gidan ta zo ta adari ko ta sa kuma kaji zargin da ta yi na cewa dukiyar da mai gidanta wanda ta siyasar PDP na shi Atiku Abubakar ya ɗiba ya kawo domin a taimaki yan PDP da al'ummar jihar Zamfara ta zargi cewa ɗan takararsu ya haye kuɗin nan ya ƙiraba su kuma wanda ya sanadiyar samun matsalar shi Atiku Abubakar akan waga dukiyar ta ya ka sha dakta shin wannan anya ba ku kun ka turo ta ba don ya ka sha dakta ta rura wutar da kicin cikin jam'iyyar PDP ya ka sha dakta duk wanda ya san Dr. Aslam ya san ita ma kan guda take abin da ya sa ta Bello Matola Marado ya fata special advisor ya san mutum ciwo da in ba ta yin abu ba ta yi kuma in za ta yi za ta yi wannan abin na daɗe ina ajiye maka shi saman tewa ina baka analysis shi ina waɗi ya ka ci hadde ni ka sani na daɗe ina faɗa maka waɗanda abubuwan kan daura mutane su suna kallon kamar dai ina jam'iyyar APC ne nake jiwa tai ko ina zagi ne ko ina mai wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba to yau gashi daga cikin gida an hito an faɗi da same kalaman da nake gani kan daura yau ɗan PDP ne sun ka hito suna faɗin kalaman ga ko da sai in gode ma Allah saboda bai kunya ba maganganun da nake faɗi sun kai to daga gidansu na faɗi ne ce tun da Dauda ya zama aikin banki yana karami har ya kai babba ya ritaya ya kawo mutum guda 2 ko 3 a jihar Zamfara wanda ya masanadiyya aiki a banki First Bank har ya kai wani matsayi yau ga ya ce yana benefit yana taimakon yan Zamfara babu shi in ba kanne ne da yanne ba na farko kenan sannan ni ce Dauda yana ikirarin dukiya gare dukiyar da yake ikirarin shirya kowa ya san EFCC tana kisa Dauda kuma akan mi akan kuɗin da ake zargin design ta karkata daga Zenith Bank zuwa Central Bank
wanda sun kai sanadiyar cire Sanusi Lamido Sanusi akan ya faɗi gaskiyar yadda kuɗin nan suke. Kuma ne faɗi kuma na ƙara nanatawa suna ɗaya Dauda na ɗaya daga cikin waɗanda sun kai an kai da batin nan kuɗin nan kuma sun ka halaka. Kuma yau in wagga za ta dawo da zani ta dawo Najeriya, Dauda ya bace mata. Da ya samu na tsakanin da ita. Na farko tiriliyoyin kuɗi, na farko kenan, sannan na biyu na ce maka yana kirarin dukiya gare. Kawo mai investment din da ya kawo a jihar Zamfara wanda yake amfana al'umma jihar Zamfara. Kamfanin taki ne wanda ya zo ya buɗe kamfanin takin 'yan manaja na 'yan yamuri ne. Don ma'aikatan da aure 'yan kabilu ne. Babu ɗan jihar Zamfara mutum 5 ko mutum 3 waɗanda suke benefitin da kamfanin da ya kawo jihar Zamfara. To what is the essence of being Dauda ya zo ya yi invest cikin Zamfara? Amma kai ka da zargin cewa kuɗin da Atiku bai ya rike yake masu a zargin da ta mai. Da aka ji ai ba ni ne hito na faɗi. Shine nace ka yarda da ina so in baka amsa. Okay. Ba ni ne hito na faɗi ba. Ita da ita an ka so kuɗin nan. Sannan kuma kuɗin da ita an ka sa cikin ɗaki. An ka ce ga da za a yi da su. Daga nan ba ta ƙara jin abin da an kai da kuɗin nan kuma abin da an ka ce za a yi da su ba a yi ba. Wani ke kuɗi. To amma da aka zargi, to amma abin da ya ba kowa mamaki. Ta faɗa cewa za ta faɗi wanga zargin. Kuma ta san bai iya hito ya kare taron tana da hujja, amma zai ba yara ne kuɗi su zo su zage ta, ko mun ji an mata waka hakkar ya kira ta. Abun da ya ɗaure mutane kai. Ya daga cikin gidan siyasa shi ko kuma a PDP zargi guda 9 wanda ta yi sun kasa hituwa su kare ko guda. Sai aka koma ana zagin ta ita a matsayin mai ba da sako. Maimakon a responding to issues. Ta ce an ce abinci in gudun hijira, an zaci su hito su karyata ko ba bada ba ko ga yadda an karawa in gudun hijira. Ta ce an ce tiriloli na atamfa waɗanda an ka bai a raba, ko ba a hito an ka karyata cewa ko ba a bada ba ko ga yadda an karaba tirilolin nan. Ta ce an bada kuɗi, ya rufe gidan shi ranar Juma'a bayan an su kuɗi gidan Ali Gusau ya hayi sama, ba a fito an ka karyata ba. Ta faɗa cewa duk abin da yake faɗi ƙarya ne, babu gaskiya domin hulɗa ya huta ce. Ba fito an ka kare zarge-zargen nan guda 9 ta yi su. Me yasa kake gani ba su iya kare kansu? Da ya kaje dakta kakkai nisa da surutu. Yanzu misali bari ya maka. Wanda ya san ka shi ka wadan halin ka. Da ta hito ta yi magana ko wanda ya hito kare ta ta. Sannan sai da ta kuɗi cewa zai biya kuɗi a zage ta. A zo ana zagen ta saboda hali ne da ta sani. Ni yanzu da yan hira. Irin suka fitowa suna zage-zage bai dame da badan na san gaskiya da fito da wani. Kuma ba su attacking issue ɗinka. Sannan tsaya ka ci isa da personality. Amma ba su wanda aka karya, amma ba su responding da magana zai su ce karya ne kai. Ka fahimce ni ko wanda ya san halinka ciki da bai shi ke ba da labarin ka. Ai ita ta san hali ne kuma tun kamin a fito a zage sai ta kwaɗi cewa zai kira yara ya ba su 50,000 ya biya su fito ga media suna zagin ta. Kuma a jira a gani za ta yi hakan, amma bai iya kare kai ne ga maganganu da ta wani. Ya kare kai ne wani ya fito ya kare kai ne kare ba. So amma zagin bai fito ba. Ya fito gashi To ta san shi ta san wa Dauda duk halin da ta faɗi nashi. Na riga waɗi ne kamin ita ta fito ta wadai. Kuma ga ta tabbata. Kuma na gode ma Allah. Ba ƙarya ne ba abin da na faɗi ya zama gaskiya ya tabbata. To yanzu da tasiri wanga saukalin da ta yi yake da shi ga siyasa. Tasiri shi ne yau na hito addini na hito ina waɗin wane ne Dauda. Mi Dauda yake nufi da takarar da yake yi. Ya ka Dauda ana ganin cewa kamar dai ina jingina da gwamnati ne. Ana ganin kamar ina mai sheri ne saboda ina tare da gwamnati. Sai yau wadda a cikin jam'iyyar PDP ta fito da wadda sayan kalaman da nake faɗi a nan. So da kan ga tasiri mun gode ma Allah saboda maganar ta dole da tasiri ba dan APC ya faɗe ta ba. Ba dan APC ya zo faɗi ba balle a ce ya kazafi ko ya karya. Ita ta wayan mu da al'umma kansu su san wane ne Dauda. To kuma cewa za su zabe sun zabe. Akwai hirar da ya Abishin FM bayan daga zaben nan cewa ya yi mamaki ya dariya lokacin da aka tambayi mai daraja gwamna dalilin da yasa ba a yi wasu ayyuka da ya kamata a yi ba kamar yadda ake gani a gwamna wai ya rasa hujjar da zai bada sai ya ce wai COVID-19 shine ya ce to ita Kaduna babu COVID-19 a Kaduna da yan rufa iya a cibin abin da yake a cibin shin sauran jihohin da an kai so yana kokarin nuna cewa wacce jiha da wacce jiha yalla sahu ya dai bada misali Kaduna yace kuma suna cikin wayanda ba shawara na hanyoyin da za a bi a gwamnatin Kaduna har ta yi abin da ta yi aka yi nasara ko tsaya
kuma shi nan ya ba da shawarwari irin waɗannan ba a bi ba a kalaman shi. Ya haka ci. Bari maka fashin baki akan wannan. Gwamna nawa ya aiki Najeriya kana ya bani su. Ko wani gwamna ya aiki. Kwankwaso ya aiki. El Rufai ya aiki. Gwamnan Wuki ya aiki. Gwamnan Lagos ya aiki. Wanga works ina zuwa works wanda a works bari in kawo maka hudu in tsaya nan. Kwankwaso first tenure ta ya aiki. Ba shi ya sanadiyar faɗo shi zaɓe ba da ya dawo su kan tenuwa saboda harko yake ya iske masifu da demand da yawa ga jiha da ya dawo su kan tenuwa bai fi kewa ba bai yi aiki ba kuma ya zama the best na harko kenan sannan na biyu wuce tuddumin da yake first tenuwa ka ji shi ba sai da dawo su kan tenuwa ba sannan ya fi kewa ya yi aikin da jiha ta take so yi na uku ka koma El Rufai first tenuwa gaba ɗaya aiki dawo ka dawo jihar Zamfara nan inda muke tenuwa sai da an ka kai ana ce mana ta Allah ta ziyara a baka rike kwarai shi nan ma kau shora ka da kai da kashe su da ƙarshe ne yi bai ba jihar Zamfara mamaki ba da izinin Allah sai da Bello Mutawallan Maradon ya ba duk waɗanda jagorai da na baka labari mamaki ga abin da zai iya dawo su kan tenuwa saboda ni mun zanna ba ɗaya ba biyu ba uku da shi ba. He was telling me that dole a gyara Zamfara a yi mata yadda kowace jiha ta shiga tsara. Duk gwamnan da zai taimako first tenuwa ta yi ana mai uzuri saboda ya iske abubuwan da bai san su ba. Ya iske abubuwan balle wa gwamnatin mu mutane abin da ka zo musu analysis. Wallahi da Bello Mutawallan Maradon bai kai na riji ba ko kungun bulu ba zai iya azaba Zamfara. Gwamnati ce wadda ka iske insecurity ɗaya masifar insecurity a makaranta ba ta iya barin ka aji wani abu ga adawa ta siyasa ga zahin anshin mulki ba ni ga adawa ta siyasa sannan na uku ka tuna da babu da ko single handed wani kamfani ko wani abu wanda kai mana generate ɗin revenue a jihar Zamfara wanda za mu cewa mun dogara ga rai ko da shi muna iya ciyar da jihar Zamfara dole sai mu jira wannan allocation din ya hito ma jiha sannan za mu zo a yi aikin da a yi albashi ciki a biya bashin da an kamari sannan kuma a dawo a ce a za a yi wani gini ko a yi wani aiki so don hakan ga gwamnati jihar Zamfara ta Bello Mutawallan Maradon zai zama the best of the governors idan ya dawo su kan tenuwa I'm telling you this kuma ko duniya sai ka haɗu ga magana dan hakan ga argument kai tautun shi adawa ita dole tana zuwa da abubuwa da yawa kamin Dr. Bello Mutawallan Maradon ya zama gwamna ya taimaki al'ummar jihar Zamfara sai da aka kai ana ce mai kwatonin mota saboda taimako al'umma mutum da Bello Mutawallan Maradon yan sanadi yau yana cin gwamnatin tarayya yau suna ma'aikatu daban-daban suna cin abinci kuma ta karkashi kuma suna taimako al'umma so sai ni baka amsa dawo ma daura gwamnati ka da bi kama jihar ka mi kama al'umma waɗanda ka ɗauka ka dasa ya ce wai COVID-19 shi ba ina mamakin irin Dauda irin Muktar Lugga irin Malam Muni irin Ikira Aliyu Bilbis a ce waɗanda mutanen har suna da bakin da za su hito su je APC su ce ba ta yi komi ba su yanzu suke so su anshe mulki su zo su gyara jiha dan ba wanda zan baka an da ta dole lawan dare duk gwamnatin da Abdulaziz ya ci tare su an kaci ta da shi na faɗo ka bai ba shawara ba bai yanzu a gyara jiha ba sai yanzu shi ka so ya zama gwamnati gyara jiha kuma da shi an kaci komi da shi an kai komi Malam Muni dan majalisa ne duk bai tunane da za a gyara jihar Zamfara ba ga inda ya fito da majalisa ta uku tun lokacin ba shekara ta bai taɓa tunanin gyaran jihar Zamfara sai yanzu zai da fiti gwamnati dawo gyara jihar Zamfara sannan shi yanzu kwamishina shi yanzu Lugga shekara 8 yana kwamishina kuma sashen mahinin sashen abubuwan da ke kawo ma jiha suka kawo ma jiha shi gaba da za ta investin bai taba ba da shawarar yadda za a zo a harhaɗo da jihar Zamfara ko a gyara matsalolin da suke faruwa ba sai yanzu da yana cewa mana fati da PDP saboda tsabagen yaudara sannan ka koma mai kira Aliyu Bilbis shekara 8 ta Abdulaziz tare sun kai ta an shi yasa ɗauki sun ta bashi takara duk bai taba zannawa ya ba da shawarar za a gyara jihar Zamfara ba sai yanzu sun ka koma wani bangare suna so yadda za su gyara jihar Zamfara duk can ba su ba da shawarar illar da aka yi ba sai yanzu suka ganin illoli ashe balaman dai karbu da shi dama balaman da PDP ne ga tun farko tun filasa
amma wa'yan ganin duk APC ta aihe su kuma ta yaye su kuma su ta masu tagowa da wando da riga kuma wanda ya ce ƙarya ne ya fito daga cikin su ya magana na yi to da ne yana kalubalantar Kabiru Kilasi na ce maka shi wannan na riga na san rest in peace kare goma bai kaiwa a siyasance da rest in peace kare goma bai kaiwa da tabela matola maradun bawari ne bane ina yake yanzu ya ta yi so da haka ga muna buga analysis muna faɗa ma na siyasa kar kai argument ka bari har lokacin da zai yi akwai mutane da yawa wanda na aje ba na magana da su saboda kafara da suke yi ta sai an ashe mulki ta Zamfara na ba su tsiran da Allah ya nashi iko an gama sannan zan magana da su siyasa ba bare da gaske ko to yanzu a wani shiri aka yi na tinkarar zaben gwamna komi is normal so in dawo ma da magana komi is normal mun yi shiri mun shari'a kuma al'ummar mu kowa zai hito ya zaɓi cikin lami lahiya kowa zai hito ya zaɓi jam'iyya ta ya tafi ba mu shirya hargitsi ko tashin hankali ba mu shirya wani cin mutunci ko wani abu ba saboda mun san mu adda nasara amma in kaga rikici ko rashin arziki ya tashi ta ba mu an kai saboda ba mu yadda to ta mutunci mu kare kanmu ba wannan ita ce magana gaskiya ta ina za ku kullo matsalar da ta Zamfara sun yi abin da ba a yi zato ba duk abin da mutuntawa da ya kamata a ce wani mutum da ya ma Zamfara Central an yi mukaman na in ka duba to ki musamman 80% na mukaman Zamfara ba sau suke don ku kwamishinonin wasu local gama a cikin da ya gusa ake ba an yi mukamai DG ya yi guda 20 SSA ba kama ya kirga amma ga dai irin da ja in da kaga an ta yi dakta billahi la ilaha illa huwa billahi la ilaha illa huwa nawa kenan billahi la ilaha illa huwa in ƴaƴan jam'iyyar APC za su yi to su yi zaɓe ba tare da wata matsala ta ginta ba PDP ba ta iya kada APC santara abu guda ya ci PDP har ta koma ta kallo tana iya samun nasara a santara na farko waɗa ne na cikin gida wanda tun farko ba a kalli waɗan zai kai into this level ba an ka ɗauke shi da wasa-wasa waɗan sai so ya tasiri saboda mi saboda wani abu wanda a tsakani amma yanzu alhamdulillah duk inda matsalolin nan suke manyan mu sun bi sun da waɗannan matsaloli karka cewa da bai ciro fate ba wani bai ciro fate ba wani bai ciro fate ba ba shi bane a garin Gusau duk wanda ya ga da siyasar Gusau tattali ya san NAPC daga cikin gida su sun kayaki waka ta kujerun guda biyu neman wani abu da a tsakaninsu amma wannan matsala an kai ƙarshen ta kuma an kai ƙarshen matsalar nan dan hakan ga karuta ka aje wannan matsalar da kaga an samu baya ba a samu ta yanzu ba rashin jajircewa bane nasu duk kwamishinan da an gusau matashi ne kuma matashi babu wanda ya kai shi da suna yaga an ce ya zama abin kware ko yayi kaza duk wanda kaga an kara roba ba rashin iyawa bane ba kuma rashin jajircewa bane abin da ya zo yaƙi ne guguwa ce ta zo wanda ta zo sai ta roƙe idon kowa ba ya tunanin haka ya zo ba kamar lokacin da Buhari ya to ne da Buhari ya zo guguwa ta ibi kowa Zamfar kowa sai da rasu kujera ta sabi ɗaya kowa sai ta dabbe mata wannan maradon kan tuno da wannan guguwa to amma yanzu wanda kuskuren da aka samu su 'yan santar za su bai su ƙara samu ne to kana nan ko kujerin da aka yi kokulisu da izinin Allah ya fi a kwanai ta gaske kuwa kwanai kuwa ai mu za mu ji tuwa tsarin a gama zaɓe za ku je ku tsare ki kwanai ta gaske kuwa wani na iska ya toye wani ya yi wani mube ya ce wai tawa za yi wai zaɓe ya toye mutane da kwaya waɗanda cikin gida ne kuma mun gyaro shi waɗanda cikin gida ne ba gazawa NAPC ba ne ba duk abin da aka yi cikin garin Gusau kai ka san yanzu ɗan Fulani duk abin da aka yi garin Gusau yanzu ɗan Fulani ya yi shi mutumin da ke sau transformomi ya raba mutum ya gina gidaje ya gina masallatai ya ɗauki ƙofofi ya bayar ya ɗauki tallafi ya bayar ya mu al'umma yau ko bai san ka ba ka zo da lura ka zai ma to in ba guguwar siyasa ba da kaddara ni ka sa yanzu ɗan Fulani ya faɗa ruwatai yau ka koma wurin tukur ciyaman da fati yau ko iska ya kaɗa kusa gare shi yana mai alheri to in ba guguwa da faɗan cikin gida ba mi ka sa aka da suro wani su mutumin da ka ciyo local government shi ka ta horowa ta ga maka ta zaga gare shi wannan cikin gida ne yau duk matasan da tabbatar mutum lamara da yamma appointment cikin Gusau wallahi matasa ne masu bida suna masu bida a ce sun yi
dan haka ban ga dalilin da za a cewa wai gazawa ce ta sa suka haɗa wannan su ba na ba ka taɓa ɗaukar wannan waɗan mu ne da cikin gida kuma an kai ƙarshen wannan matsalar waɗan ɗauka gazawa ce ko wani abu a'a waɗa ne na cikin gida kuma an fahimci inda matsalar take kuma an zanna an yi sulhu an kai ƙarshen wannan matsala. Kiran da za ka yi ga masu jiho ƙuri'a. Kiran da zai yi ga masu jiho ƙuri'a kowa ya fito ya zaɓe lami lahiya a yi zaɓe lahiya a ƙare lahiya babu faɗa babu rigima babu cin mutunci babu cin zarafi babu wani aibata wani ka yi zaɓe ka je ƙuri'a ka tahiyar ka kuma kamar da aka ce ka kasa a tsari a raka a inda za a kai result ba damuwa ba ce mu da mun san APC mu da nazara da izinin Allah. To muna godiya kuma da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa kasuwan dai ka faɗi ra'ayinka da kuma fahimtar ka kuma mafi akasari kamar yadda ka faɗa abubuwan da kake hasasowa sukan tabbata daga ƙarshen makasar gani kuma ko yanzu muna fatan hasashen da kai Allah ya tabbatar da shi a madadin dukkanin waɗanda suka hannunsu da kuma shi mai da TV wanda ya kawo ɗauki a nan domin shi ma ya naɗi wasu daga cikin bayanan kuma da Anas da kuma abokan aiki na ne Anas Sani an ka nake ce muku masu Thunder Blows Online TV. Thunder Blows Online.